gobe da labari muna cikin shirin ranar wanka. Banci kullura ɗan adam ranar wanka wani baki wani ja wani fari kowa daban-daban ranar wanka ajiya ta wuce daga yau sai gobe duniyar mu kam jama'a masu kallon mu sare mu assalamu alaikum barkanmu da sake haduwa a cikin wani sabon shiri na ranar wanka wanda masu yi magana kan ce ba wani cibi wanda ni Altin Basakwa ce ke kokarin kawo muku ko wani sati ɗan kwanakin nan mun ji ministan shari'a na tarayya ya kai ƙara ko kuma ya je a kotun koli ta Najeriya inda yake ƙoƙarin samo ma ƙananan hukumomi na Najeriya 'yancin su wanda ake ganin tun sanda an ka kawo irin wannan tsari na wanitin tarayya wanitin jahohi da kuma ƙananan hukumomi kamar abin bai tafiya cikin tsari saboda su ƙananan hukumomi an hana su 'yancin kansu kuma a ce gwannoni sun yi rubda ciki da abubuwan da ya kamata a ce an ban musu domin samun ci gaba wannan magana kusan za a ce an daɗe ana yin ta kuma yanzu kusan koyaushe ko kuma mutane ita suke yi akan ta ne yau ranar wanka ya gayyato wani malami masani wato Malam Musa Muhammad Lawal wanda ke koyarwa a sashen sha'anin koyar da mulki da ke Jami'ar Usman Dankodiyo da ke garin Sokoto domin tattauna. Malam Musa muna maka barka da zuwa a cikin shirinmu na ranar wanka wanda masu yi magana kan ce ba abinci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masha Allah. Malam Musa kamar yadda muka ce mun ji kwanakin nan lauyan gwamnati kuma ministan gwamnati tarayya ya je a kotun koli inda yake son ya samo ma ƙananan hukumomi 'yancin su na cin gashin kansu inda gwannoni za su bari su yi mulki kuma a tura musu kuɗi domin su yi sha'ani na mulki da gwamnatin da ake gani ita ce ta zama kusa ga jama'a. To a ganinku ko kuma a karanta suwakku na sha'anin mulki ila da ni da mai saurare za mu so ka yi mana bayani yadda wannan tsari shike tun daga a takaice tun daga gwamnatin tarayya zuwa jiha har ya sauko a ƙananan hukumomi. Jama'a masu sauraro assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan maudu'i na duba matsalolin ƙananan hukumomi wannan tabbas lokaci ne da ya kawo muna buƙatar mafita ga ƙananan hukumomi a ƙasar nan amma babban bayanin da ya kamata a yi a nan shi ne mu san cewa akwai matakai na gwamnatoci guda uku a ƙasar nan akwai gwamnatin tarayya da ke sama wanda shi Bola Ahmed Tinubu ke shugabanta don akwai kuma tsari na biyu na jihohi goma amin 36 in ka hada da Abuja su zama 37 sai kuma ƙasa tsari na uku su ne ƙananan hukumomi 774. To tun dawowar demokuraɗiyya irin na 'yancin cin gashin kai 1960 Najeriya mun ta gudanar da harkokin mulki iri biyu. Na farko shine parliamentary system wanda muka aro daga Birtaniya wanda ake da shugabanni biyu akwai shugaban gwamnati da kuma shugaba mai wanda ake kira ceremonial head wanda shi za a ce shugaba ne na kamar je kana yi kaka. To tun daga lokacin da muka samu juyin mulki na 1966 muka dawo sabon tsari irin na Amerika
that is presidential system of government. To one presidential system of government, shine ake da tsari inda ake da shugaban kasa mutun daya. That means yanzu shugaban kasa ya hada ofisoshin nan guda biyu da da ake da su a parliamentary system gare shi, su ma gwamnoni muna da su a abin nan a matakin jihohi da kuma ciyamomi a kasan local government. So babban matsala ne da aka samu wanda ya kai mu ga wannan matsayi na tabarbarewan al'amuran local government shine constitution na kasan nan, that is tsarin mulkin kasan nan, a sashi na 7 ya fito yayin magana akan cewa tsarin mulkin nan sun amince da gudanar da kananan hukumomi a ƙarƙashin tafarkin demokradiya. That is ciyamomi da kansuloli. A inda tsarin mulkin wannan sashi ya yi bayani shine dole a kasance ana da ciyamomi da kansuloli zababbu. To babban matsalan kuma da aka ci gaba da samu shine bayan wannan da ya magana akan zababbun ciyamomi da kuma kansuloli, sai sashi na 8 ya ce tsare-tsaren gudanar da ƙananan hukumomi a Najeriya zai kuma koma ne ƙarƙashin jihohi, wanda gwamnoni da 'yan majalisa za su zauna su tsara yadda za a yi zaɓe, yadda za a gudanar da harkokin kuɗi na ƙananan hukumomin nan, duka dai fasalin tafiyar da al'amuran ƙananan hukumomi. Wannan sashi na 8 shi ya ba da hurumin state da kuma 'yan majalisa su gudanar da wannan aiki. To kaga kamar an yi ne kamar ba a yi ba. To mun ji misali mun yi salon mulki guda biyu ko da yake baka hudu guda uku ko da yake guda biyu ka hudu baka hudu guda kila saboda misali na mulkin sojoji. Mun ji na prime minister an yi na sojoji wanda da ƙarfin tsiya ko wanda shugaba ya ansa, sannan an ka zo ga wannan wanda muke yanzu wanda ake ce ma shugaba mai cikakken yanci. So a ganinka an yi wancan na prime minister aka zo yanzu kuma aka yi wannan na shugaba mai cikakken yanci, shin wacce hikima ka ga ganin waɗanda suka yi wannan waɗanda suka tsara wannan mulki suka gani kuma suka yi wannan tsari na presidency wato shugaba mai cikakken iko da gwamnoni da kuma shugabannin ƙananan hukumomi? To gaskiya idan aka dubi yanayin ƙasar nan na ɓangaren bambance-bambance addini da kuma ƙabilanci da sauransu, to aka ga ya kamata a samu tsari wanda ana tare amma kowa na da nashi bambance-bambance. So kuma irin wannan tsari na shugaba mai cikakken iko na irin na Amerika shi yake ba da hurumi ko kuma yanayin da za a zama ƙasa ɗaya amma al'umma kowanne yana cin gashin kanshi saboda 'yan bambance-bambancen da Allah ya muna tare. Shi dalili kenan, babban dalili kenan. To ka ce ga bayanin da ka yi ka ce an yi kuma ba a yi ba, wani wuri an hidda shugabannin ƙasa, misali an hidda shugaban ƙasa, an hidda gwamnoni a wani mataki, a wani mataki kuma an hidda shugabannin ƙananan hukumomi da kansuloli, wani wuri kuma an ka ce misali za su yi aiki ƙarƙashin gwanna da kuma 'yan majalisa. Za mu so mu ji ƙarin bayani shin ya haka ka ne, don an yi ka ce ba a yi ba, mene ne ƙarin bayani ga wannan? To an yi misali na farko shi ne an yi. To idan ka duba wannan sashi na 7 ya fito ya yi magana cewa a kowane lokaci ya kamata a ce ciyamomi da kansuloli zaɓaɓɓu ne. Kaga ai wurin ai sun yi, kuma bayan wannan duka ƙananan hukumomi a Najeriya wannan kundin tsarin mulkin ya tattaro su gaba ɗaya faɗi sunayensu.
a gani shi yasa yau zuwa bayan an kaddamar da wannan kundin tsarin mulki na 1999 har yau ba a sake ƙara ko kuma rage wani ƙaramin hukuma a ƙasar nan ba to wannan yayi amma can gaba aka ce to tsarin tafiyar da kananan hukumomin nan ya koma kuma karkashin gwamnoni a jihohi to kaga inda aka dinga samun matsala kenan yanzu idan aka yi rashin sa'a kuma yawancin lokuta an samu rashin sa'a na yanda gwamnoni za su tafiyar da tunda ba tsari ne guda ba kuma kowane gwamna yana da nashi manufa akan kananan hukumomin nan especially manufan su akan kudaden kananan hukumomin na'am dan a cikin tsari na sashi na 190 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan an yi bayani karara cewa matakan nan guda uku na gwamnati kowanne wata za su koma Abuja kowanne federal ta dauki nata kaso state su dauki nasu kaso then su kuma local government kananan hukumomi su dauki nasu kaso to yanzu ka duba watan da ya wuce me kana in ka duba abinda gwamnatin tarayya dama ita gwamnatin tarayya ba ta da matsala wurin kasanta haka gaba daya ita take kawowa daga federation account da zibe a table kuma tana nata tana hissuwa ta gwada kowa ga nashi to idan aka zo kuma na jihohi su ma ba su da matsala kowa an san formula da ake amfani da shi ana fidda nasu to babban matsalan shi ne kananan hukumomi ya ake fidda kudin su babu wanda ya sani su kansu kananan hukumomi ba su san ma nawa ake fiddawa ba to wurin zaka hada za su gwamnoni za su hada nasu da kuma na kananan hukumomi a koma can gaba akwai asusun da gwamnonin suka assasa wanda ake kiran shi state local government joint account to anan ne ake zube komai to da sun zube nan to shikenan an gama sai abinda sun kadi sai abinda suka gani su kananan hukumomi to nan ne misali watan da ya wuce jihohi sun samu biliyan 419 kananan hukumomi kuma sun samu biliyan 282 to in ka diba za ka ga ai rabin kudin kwarai da gaske jihohi shine kananan hukumomin nan ke samu amma kuma da yake an samu matsala na rashin cin gashin ko kuma yancin cin gashin kan kananan hukumomi duka sai jihohin nan su handami to kaga an yi bayi ba kenan kwarai da gaske kuma wannan shine kawo mu ga tabarbarewan al'amura a ƙasar nan wanda yan siyasa mu ba su maida hankali ba sai a yanzu suke ganin bari mu yi amfani da kotun koli dan kotun koli ya fi kawo zai fi kawo mana masala mafita ga wannan dan a ce za a koma tsarin kundin tsarin mulki a fara maganar matakai da za a ɗauka na ba kananan hukumomi yancin su wannan zai iya ɗaukan mu shekara fiye da hudu wanda mun saba gani ana yi a ƙarshe dai wannan majalisar sai ta kau ba a kan cimma ƙarshe ba so babban matsalan kenan Masu kallon mu da sauraron mu bari mu je hutun rabin lokaci idan muka dawo za mu ci gaba su kansu jama'a a gaskiya abin da ya shafi sha'anin tsaro mutane sun sake jiki ko shi kanshi Obasanjo ran da aka kashe Sardaunan yana ina yana wani gidan a wani gidan yake kuma a wani gidan aka kashe Sardaunan to ni dai ba so in ballo ba magana ai mun niya magana ai ba ni ke magana ba kai ki magana ka kebe su yan kallidan mutane ka ce su adda sani su sun kasan komai su karayawa su kashewa to da shi ka ji babban matsalar kasan ita matsalar Najeriya dogaro da man fetur shi kadai don samun shigo kudin shigowa daga kasar waje amma wannan bala'i ya fi karfin gwamnati mun yanzu kana kallo nan da kafu ba da kyar ake yi ake ya fita aya irin ci kitsan nan abu haka ba ke zama ba mulkin soja bane mulkin farafu bane mu canza aƙidojin mu mu koma mu gaskiya wani ya ce babban kuturu in ji wani fasa ya ce babban kuturu ya kada a sai an ba hanko a sai an aka zama biya ya zama babban kuturu Ranar wanka
ranka. Barkamu da dawa daga hutun rabin lokaci. Zan so in tambaya. Shin wannan matsala ta rashin ba local government yanci. Waɗanne matsaloli kaka ganin ma sun kawo a Najeriya? Ko kuma akwai alaka da irin matsalolin da muke fuskanta na rashin tsaro, rashin aiki da dai sauransu ko kodiyaya? Akwai babban alaka. Akwai babban alaka saboda ai manufan babban manufan kawo kananan hukumomi shine a kusantar da gwamnati zuwa ga jama'a al'umma. Ita atattiya na gwamnati. So Abuja federal government, state capital, state government. So kaga al'umman mu dake karkara su kananan hukumomi sun fi kusanci da su. So yau in kana maganan Najeriya kana maganan rashin tsaro, rashin aiki, talauci da dai sauransu. So idan kana kuma duba wayannan alƙaluma na rashin tsaro da talauci da sauransu, zaka ga abin yafi kazancewa a nan da mutanen karkara. So kamata yi menene makasudin kawo ƙananan hukumomi kusa da jama'a? Su saurari jama'a, su fahimci yanayin da suke ciki, iya gwargwado su yi abin da ya kamata a yi don a taimaka ma jama'a a samu ci gaba. Yanzu misali, idan ka ce a samar da aiki, ai babban aikin da aka taɓa samarwa a ƙasar nan bai wuce harkan gona ba. Wanda lokacin ka da samun yanci mu zuwa 1970 kafin dai mu koma mu maida hankalin mu ga mai aikin gona da kiwo su ne suka tafiyar da al'amuran tattalin arzikin ƙasar nan. Ya kai lokacin da regions wannan abin nan sassa guda ukun nan arewa da kudancin Najeriya da kuma gabashin Najeriya su suke ba gwamnatin tarayya haka gudunmuwa kowane wata. Haka sai gashi dan mun juya baya ga noma da kiwo, sai gashi yau mu muke zuwa Abuja ga wurin gwamnatin tarayya kudaden da aka samu na mai wanda ba mu muke tsaye da farashin man ba, sai abin da kasuwa ya bada mu jira mu samu mu dawo da su ƙasan ƙananan hukumomi. So yanzu ƙasan ƙananan hukumomi sun kasance ba su da ma wani tasiri ga jama'a, shi yasa wannan abubuwan suka ƙara haɓaka suka ƙazance. Kuma bayan da za a yi a samu sauƙin wayannan abubuwa, idan ba a samun ma ƙananan hukumomin ƴancin da ya kamace su ba, a ba su kuɗaɗen su direct yanda ake ba sauran TS na gwamnati, su ma ciyamomi a sa musu ido, don akwai matakan da ya kamata a ce an ɗauka bayan an samu musu ƴancin cin gashin kansu. Amma mafi a'ala ga cikin matakan su ne jama'a da suka fi kusanci da su. Yanzu bai yiwuwa ciyaman ya zo ya ce ya karbi miliyan 200 ya ce kuma ya yi shuru cikin jama'an shi, bai yiwuwa. Don su sun riga sun san da cewa ya karbi miliyan 200 wannan watan, to me ya yi da su? Ba turanci ake ba irin na gwamnatin tarayya da kuma jihohi, a wannan gardagar ne gani ga ka ko ba ka ba. To idan ka yi hanyoyi, mun ga hanyoyin. Idan ka taki ka saya ga sunan, in ma menene kai da kuɗaɗen mu duk muna gani kuma mun amince ko kuma ba mu amince ba. Na'am. Malam Musa, mu dan san mun cewa ita siyasa gaba ɗaya abin da yasa aka yanda ko kuma na duk kafa ta saboda kawo ci gaba na. Saboda haka muna zaton duk wanda ya zo ya kewaya ya ce mu jama'a ku zabe ni zan yi muku aiki, misali a matsayin shugaban kasa ko na gwamna, to ana zaton cewa zai yi ko ba komi bayan shekara hudu zai zo ya sake neman mutane a zabe shi. To wai mika sa duk da wannan za ka ga cewa su gwannoni still sun yi wannan alƙawari sun kewaye amma ba su son ko su ba local government ko kuma ƙananan hukumomi ƴancin kansu, ko da an tadda wanda za a yi sai ka ga sun zo sun dandanne sun hana wannan.
To kaman dai inda nema misali na farkon samun yancin mu ai shi mutumin da ke karkara ba abin da yake sha'awa ya ga ya samu ma kanshi mafita duk inda ka shiga ƙasar nan lokacin nan babu rago a wuraren nan duk inda ka shiga daga masu yin koko sai masu yin roba sai masu yin cotton sai masu yin gyada sai har kasashen waje ake tura wayannan abu to don me gwanno ne ba son lokaci ga mu samu yancin gashin kai to ba su yake tarewa eh su suke tarewa gaskiya to wato idan aka samu ci gaba ya kai wannan mataki na kananan hukumomi sun samu yancin cin gashin kansu wato za a zo wani bagiri ne na cewa gwamnonin nan ma za su zama symbolic to irin ba su da wani tasiri to akan jama'a saboda mutumin karkara shi abin da yake bukata idan ya tashi ya samu dan basic abubuwa na rayuwa ya samu dan lafiya makaranta yara su dan je makaranta ya buƙaci taki ya samu ba wani dogon rayuwa ne da shi ba to idan kuma wayannan abubuwan suka samu to ina ne kuma shi gwamna zai misali yanzu aka yi zabe aka gama ka san akwai wanda suka taimaka wurin da kudaden su da kuma sauransu kuma ai ana magana a kafa gwamnati ne to ai kananan hukumomi sun zama wayansu wuraren da ake bada chairman bisa kan taimakawa da kai aka kafa gwamnati to yanzu aka dawo da full demokradiya a ƙasa mutane suka tashi suka zabi chamomin su ai gwamna bai da tasiri ya kawo ma kantoma to wato dai kana nufin su gano don su ci gaba da mulkin mallaka ne na'am shi yasa suke suna da wannan to me zai sa misali National Financial Intelligence Unit ta bada directive cewa su za su bi sawun duk kudaden da ake ba kananan hukumomi su ga cewa an kashe wannan kudaden inda ya kamata amma kuma gwamnonin nan su hadu su 36 nan su dunguma zuwa kotu cewa a hana wannan hukuma na tafiyar da wannan ba sauki aka samu musu ba idan yau aka yi hanyoyi aka yi asibitoci aka yi ai an samu musu su gwamnoni sauki amma sai da suka je kotu to Malam Musa can dore kamar ka faɗi akwai wata hukuma wadda ma lokacin shugabancin Buhari an ba ta cewa ta bi wannan tsari kuma su suka je kotu su gane wannan abu to me ka ganin ka sa yanzu ga kila a ce wannan hanyar zabe a ci nasara gare ta bayan tunda duk abin da anka taso suna kokarin to gaskiyar magana shine shugabannin da ake nada muna a kananan hukumomi dama masu biyayya ne ga gwamnati yanzu abin da nake kuma idan gwamnatin tarayya wani abu ka ganin cewa yanzu tana ci nasara bisa ga wanga hanya ta dauko na tabbatar da cewa an samu wannan yanci ba za mu yi preempting abin da zai faru can kotun koli amma dai harsashe to a harsashen da muke shine kotun koli za ta iya kawo karshen wannan abun ta ba kananan hukumomi yancin cin gashin kansu to bukata dai shine idan aka samu cin gashin kan da kananan hukumomi kaga demokradiyyar nan da muke za ta zauno a ƙasa kenan maganan ka zo ka siye ni bayan shekara 4 kaga wannan shi ya kawo karshe dan wahalan da kananan hukumomi suke fama na rashin tsaron nan kullun fa idan ka ji labari kashe-kashen jama'a yake ana salwantar da dukiyar jama'a shanaye da sauransu kaga ai wannan abu ya isa ya zama ishara ga su mutanen abun nan mutanen karkara su tashi tsaye su tabbatar da waɗanda za su mulke su ko shugaban ƙasa ne zaben shugaban ƙasa su duba wanne ne ya fi cancanta to kaga wannan zai kawo zaman demokradiyya mai amfani ga jama'a na'am Hausa kan ce wai in kusu da sata daddawa to wai ita ma daddawa da wari to an wadda zamanin da kuma ya zamanto ana ba local government shugabannin kananan hukumomi kuɗi kuma aka ce suna almuzabbaranci to yanzu menene shawara ka idan misali Allah ya sa an ka samu wannan nasara yanzu menene wacce shawara gare ka
ga su ƙaranan hukumi da kuma talakawa mabiya domin a tabbatar cewa ba a yi amfani da wannan abi inda bai dace ba. To babbar shawara shine a inganta demokradiyya a ƙananan hukumi. Maganan state hukumar zaɓe ta jiha ta zo ta yi mana zaɓe a dakatar da shi. In ma INEC za a ba su a tabbatar da mutane na da yanci su zaɓi shugabanninsu, ciyamomi da kuma kansulolinsu. Kaga idan suka samu wannan akwai daman da suke da shi na bibiyan al'amuran kudaden da ake turo musu. Bayan wannan kuma ai akwai unit na audit na su binciken kuɗi a tarayya a jiha da kuma ƙananan hukumi. Su ma ya kamata su tashi tsaye su duba inda kudaden nan ake tafiyar da su wanda ƙananan hukumomin za su samu nan gaba. Bayan haka ai kuma 'yan jarida kuma za ku sa ido, saboda yanzu gaba ɗaya an baku ba a kawo harkan ƙananan hukumomi ga media ba, saboda ba abin da ke faruwa ƙasa. To idan aka samu wannan ci gaban, kaga kuma 'yan jarida za ku koma kuna binciken yanda abubuwa ke gudana a ƙananan hukumomi. So ire-iren wayannan abubuwa suna nan da yawa. Masha Allah. Wato dai idan wannan abu ya ci nasara, akwai abubuwa da yawa, wato fa'ida mai yawa da hake zaton za a samu. Kware da gaske. Masha Allah. Kware da gaske. Masu kallon mu yau nan muka tsaya a wannan shiri namu na ranar wanka, wanda muka tattauna tare da malamin jami'a Malam Musa Muhammad Lawal akan kokari da fafutukar da gwamnatin tarayya ke yi yanzu na samu wa ƙananan hukumomi gashin 'yancin kai, gashin a kawo musu kuɗi directly cikin account ɗinsu domin su je su wa talakawa aikinsu. Malam Musa Muhammad, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mu haɗu wani sati inda kuma da ikon Allah za mu tattauna akan wani abu wanda zai shafi arewacin Najeriya da Najeriya gaba ɗaya domin samun ci gaba. Sunana Aldinu Basakwa ce, kamfanin na Northern Communication and Media Service ke ƙoƙarin ɗaukar nauyin kawo muku wannan shiri kowane sati. Cikin shirin ranar wanka, yau ake yabo da labari mu na cikin shirin ranar wanka.